نعم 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 فيكم الله من غودي الله يسعدك متى الهيري اللهم امين سنهج يا الله يسعدك ان شاء الله من غودي صلى الله عليه وسلم تو الله كما الجنه تريد النبي صلى الله عليه وسلم نعم دكيو كوا متون نعم tambayan da akwai shine mutum ya iyaye addu'a ya roki akara mishi yawancin rai babu shakka ya halatta mutum yayi addu'a ya roki Allah ya kara mishi yawancin rai wannan abu ya halatta yana daga cikin abinda sayyidina Usmanu sayyidina Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu yake fadi sa'annan kuma yana daga cikin abinda yake cewa Allah kai ka rubuta mini abinda ka rubuta mini in ka rubuta mini mara dadin kai kai ke da ikon sharewa ka kara sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafi alherin ku shine wanda ya samu rai mai sawo kuma aikin shi yayi kyau wanda rayuwar shi yayi sawo kuma aikin shi ya zama aiki mai kyau inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shine mafi alheri daga cikin ku don haka babu laifi mutum ya roki Allah ya kara mishi yawancin rai idan Allah ya karbi addu'ansa ko da shekarun ba su karu ba rayuwar za su yi albarka kuma Allah zai wakilta wani abu cikin ƴaƴansa ko zuri'ansa wanda za su tashi suna aikin da yake yi kuma ana kai mishi lada don shi addu'ar yawancin rai abu ne mai kyau sa'annan kuma yawancin rai ke ba da dama a yi karfi a yi aiki har ma a samu kudi mun lura ko a kuma doki kudin kuma a sai aljanna da shi wa'annan duka yana yiwuwa hadisi ya ce almalu mali wal jannatu jannati ishtaru jannati bi mali wannan haka yazo cikin zabura mun lura ko ba hadisi na san daga bakin manzon Allah ba cewa kudi nawa ne aljanna kuma nawa ne kuma na baku kudin ku doki ku sai aljanna na don shi wannan duka abu ne mai kyau insha Allah babu laifi ko guda a cikin ta Allah ya ba mu sa'a haka Now. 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 Maganan da ke akwai shine mutum na da gida ya bayar hayi kudin hayin nan in ya karbe su ko mota na aiki kudin da lorin nan ke tarawa bambancin da akwai shine ala sabilil misal yanzu watan ramadanin ga watan da hajiya ke fidda zakka kenan to amma hajiya na da gida daga Afrika last month aka ba da gidan hayi aka bata kudin hayinta in ce 10,000 Ghana cedis sai ramadan ya kama kuma ramadan ne watan da take fidda zakka already tana da wani kudi da take fidda ya ta doki kudin da aka bata na hayin gidan nan ta kara da kudin da take da shi yanzu ta yi lissafin duka ta bayar zakka ina fatan maganar ga yayi wadiya amma ya zama nan me shi bai da wani kudin da ya kai zakka she wannan karo ne kurum da aka ba da kudin sa na hayi ko kudin da lorin ya tara ya shiga hannun shi alhalin da bai da wani kudi da ya kai nisabun fidda zakka to randa kudin ya shigo hannun shi shigowa na farko randa kudin ya shigo hannun shi shigowa na farko to sai yayi hakuri har shekara ya zagayo a wannan rana idan shekara ya zagayo kan wannan rana kudin da ke hannun shi ya kai hisab sai ya kasa su kashi 40 ya ba Allah guda yayi divide by 40 140 zai cire ciki ya ba Allah kowane 1025
domin shi in mutum na da kudi kowace shekara yana zakka duk wani kudin da lorin shi ke aiki ya kawo mishi da kudin da yake karba kudin hayi in ya karbe su sai kara kan kudin da yake da shi idan lokacin zakkan shi ya zagayo sai yayi ma duka lissafi ya cire musu zakka in dai dama yana da kudin da yake cirewa amma bai da shi yanzu ne ya fara samun wannan quantity to she shekara ya zagayo date da wannan kudi ya shiga hannun shi wannan date ne zai lissafi in kudin shi ya kai lissaf sai fidda zakka a nan ganga euro in kudi ya kai 1350 euro to zakka ya kama shi yau ramadanin ga baka taba samun kudi ya kai wannan ba she ramadanin ga kawai to shekaran ga baka da zakka amma next year kana da kudi ya kai 10000 kai zakkan 10000 next year kana da kudi is 1350 kai zakkan 1350 next year kana da kudi 5000 kai zakkan 5000 amma next year ramadanin ga yazo kudin ka is less than 1000 to ba zakka kanka kun gane magana ko wannan shine abinda akwai cikin wannan tambaya Allah shine masani America kun kare amin to zan doki question wani nan ganga da yake send mini shi bisa kan abin ganga message na mai question na zuwa daga message na nan ga mai shi yana tambaya game da sahabbai mun ba da numban kibla menene zumunta fm ku shegu ta call zumunta fm direct sai ku waye ji amma zai zan repeat question na mai shi na tambaya game da sahabbai game da mutum ya zagi sahabbai shin yana yiwa a ce ma wanda ya zagi sahabbai kafirai ko bai yiwa ko dai zagin sahabbai kamar zagin sauran ordinary mutane ne kamar kowa shi da abin da ya rubuta iya abin da ne na yin karanta nan ga kusan idon da allergy nan sai an bar dariya don da spacing ba abin da akwai shi ne sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da wata daraja fiye da sauran mutane da suka zo bayansu wannan bai nuna cewa domin darajar nan suna da shi shi yasa kana da iko ka zagi wani mutum ko ar ne Allah ya hana karka zage shi kun lura da kyau lakin daga cikinsu akwai wanda zaginta da jefanta da abinda Allah ya barantar da ita sababi ne na mutum ya kafirce ina son yi maganan ga wadihan ku ji abinda nake nufi nana Aisha radiyallahu anha a zamanin da take raye da manzon Allah wayansu su yi mata kage suka tuhume ta da cewa tana da saurayi hal ta yi alfasha Allah madaukakin sarki ya saukar da aya a cikin suratul nur ya barrantar da ita ya ce wannan magana da aka fadi kariya ne innal ladzina jahu bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism wal ladzi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim Allah madauki sarki ce mutanen da suka zo da labarin kariya innal ladzina jahu bil ifki sai sa magana wani abu ne kuma Allah ya ce wayansu jama'a ne daga cikin ku kuma kakkuzaci ku da aka yi ma wannan kage abin ga sharri ne gare ku ba sharri ne gare ku ba alheri ne gare ku sannan su da suka kawo wannan story ko wani dai daga cikin su da ya sa baki an rubuta mishi laifi irin nashi amma babban information minister din wanda ya kawo wannan story hal aka yada shi cikin mutane shine wallazi tawalla kibrahu Allah yayi alkawalin zai mishi azaba mai sanani saboda shi Ubay Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka man mistau manzo Allah ya musu bulala da sahabbai kaman guda uku maza da mace guda da aka yi bulala bisa kan wannan kissa amma shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi kan ba mai komai ba domin Allah yayi alkawalin ya mai sananin azaba saboda shi ya saura cikin munafunci har ya mutu munafiki da wannan kuma koma ga Allah don ayi alkawli za mu shi azaba mai sanani kuna ji da kyau ayoyin haka suka karanta laula jawu alaihi bi arba'ati shuhada fa in lam yatu bi shuhada fa ulaika inda allahi humul kazibun me yasa ba su kawo sheda ba inda maganar su gaskiya ne ai qur'ani ya je doka in kaga wani nazina ka kawo sheda nawa guda hudu tunda ba ku da shi to ku ne makariyata wurin allah
Allah ya karanta wayannan ayoyi halaka zo aka ba da sawa walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min adin abada walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu annallaha tawwabun hakim walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lamassakum fima hasum fihi azabun azim duka Allah ya saukar da aya in ba domin falalan Allah gare ku da tausayin da yake muku ba da ya saukar muku da zaba nan take lokacin da kuka fadi maganar ga ashe fadin maganar wani abu ne babba abu ne ko karami abu ne yana sa mai mutum azaba ko bai sa mai mutum azaba da qur'ani yaje gaba zai cika hadisul ifki sai yace al khabisatu lil khabisin matan banza na mutanen banza ne wal khabisuna lil khabisat haka mazan banza na matan banza ne amma wat tayyibatu lit tayyibin matan kirki ko na mutanen kirki ne wat tayyibuna lit tayyibat mazan kirki ko na mutanen kirki ne shi akwai mutumin kirki kamar annabi muhammadu to ashe shi dai matan da Allah ya kireta mishi duka sun zama wani abu kenan to sai Allah ya cika ayan da yace ulaika mubarra'un mimma yaqulun wayannan mutane da ake cewa sun yi kaza sun kubuta gabarin abinda aka fadi kage ne to idan Allah ya ce ta kubuta gabarin abin sai kai ka zo ka ce tayi yanzu ka karye ta wani abu kuna jin masalan da kyau kulura da direction da nake tafiya kulura da abin da nake tafiya yanzu Allah ya ce abinda aka fadi nan kariya ne sai kai ka zo ka ce gaskiya ne yanzu ka karyata wa to idan mutum ya karyata Qur'ani nassan shi wani abu ne kulura da direction to abinda nake so in gaya muku shi yasa taba mutuncin nana Aisha yana kai mutum ya fada cikin kafirci magana ya wadiya kan in zo kan sauran sahabbai amma akwai iskal nan idan mutum yayi aiki kaza aka ce yin aiki kaza kafirci ne bai nuna in yayi me shi ya zama kafiri akwai bambanci wayansu ayyuka na nan yin su kafirci ne kana ji amma me shi yayi shi bisa kan rashin sani eh sai a ilmantar da shi in ya exist ya kiya yana yi a lokacin nan sai ka dibiya mai kaula sande magana yayi waliya sahabin manzon Allah ya fito Yaman ya iske sarakan gurin suna yi ma mutanen garin suna yi ma sarakan su sujada mutum yayi ma wani sujada menene ha kai ma wani sujada wani abu ne da yazo sai yayi sujada wa annabi Muhammad manzon Allah ya ce tashi ka zamna lafiya haka kaga annabi ya ce ka zama kafiri ba ko bai kore shi gaba daya ba ko sai ya ce inda na fito mutanen garin suna yi masarakan su irin wannan gaisuwa duk duniya bai mai girma da kai ka ba in dai ana gaida sarki da irin wannan sujada kai ne wanda ya cancanta a yi maka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi ma kowa sujada sai Allah da zai yi in bar wani ya yi ma wani sujada da na ce mata su yi wa mazan su sujada don girman hakkinsu kaga annabi sai ya yi mai ya ilmantar da shi tare da cewa aikin da ya yi wa rabu ne kullu rako amma bai zama bai ba saboda shi idan mutum ya aikata wani aikin da aikin kafirci ne ka iya kai bayani ka ce yin abu kaza kafirci ne amma baka cewa mai shi kafiri ne har sai an sai da hujja bisa kan shi tukuna ina son ku yi kale sannan daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman kwashin nan ya ambaci sunan Abubakar da Umar eh cewa sayyidina Abubakar da su sayyidina Umar da makamantan wannan shin zagin su kaman zagin unnari musulmi ne jawabi shine a'a suna da matsayi nan musamman a tsakanin sauran musulmi kuna ji da kyau mutane ne da Allah ya fito karara yace ya yadda da su sauran unnari musulmi wani sheda kake da shi kanshi kana da shi eh sai sa zagin Abubakar ba irin zagina ne ko zagin babanka ko zagin baban shi ba a'a zagin Abubakar zagin babban mutum ne a addini wanda ba a yadda ka zagi kowa ba mun lura amma zagin su bai kai mutum cikin kafirci amma yana sa mutum ya mutu ba imani kuna ji da kyau sai sa ku differentiate zagin da na Aisha da zagin sauran wayancan domin ita Aisha ita Qur'ani ya ce a'a sai san ka ce ka yi wani abu amma shi Abubakar Allah ya ce ya yadda da shi da nassin Al-Qur'ani Ubangiji ya gaya mana a cikin Al-Qur'ani suratul Fath
dukkan mutanen da suka yi mubaya'a da annabi muhammadu a amul hudaybiya allah ya yarda su kuma farkon wanda ya mubaya'a shine abubakar siddiq radiyallahu anhu haka umar haka usman ba shi nan amma annabi ya doki hagun shi yace ga daman usman usman ma yayi mubaya'a to sai allah yace la kadara radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara shi yasa ashabu bai'atur ridwan haka ake kiran su dukkan su allah yace yayi wani abu allah yace ya yarda da su yanzu kai kana neman yardan allah wa'inda allah ya yarda da su yabon su zaka yi don ka samu wannan ko zagin su eh kai kana neman yardan allah wa'inda ya yarda da su wanda su ne makusantan shi yanzu su nan she kana zagin su me kake nema wurin shi maka yana yuwa a dace abubakar muhajiri ne الله يجي والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وند يه وند سكي إجراء دمطان الأنصار دوند ما سكي كوي دسو الله يا يد دسو إن شاء الله ما دوك كيسانكي أبو بكر شين يسام واتمسي وند وني معلوكي بإسام وباجكين الأمة النبي محمد شين رانند مزون الله زي هجرة شين تاريد النبي محمد a cikin kogo lokacin da arna suka kai wurin sayyidina abubakar ya razana razanan da yake yi ba don shi ba domin karata ba annabi muhammad yace ya rasulullahi law nazara ahadukum tahta qadamayhi la ra'ana annabi yace da shi la ta'zan inna allaha ma'ana eh karka ba tare allah yana wa ina tare da mu annabi da abubakar allah ya ce yana tare da su sai sa taba mutuncin shi a cikin addini ba karamin magana bane manzo allah ya fada cikin hadisi makamin suhuba shine mutumin da ya imani da manzon allah kuma allah ya bashi dama ya samu ga annabi muhammad wannan shine tarifin sahabi in general amma cikin sahabban kuma akwai yan kusa wanda abubakar da manzon allah sun yi abuta kamin annabci kuma manzon allah ya ce lokacin da musulunci ya zo ba wanda zan gamu da shi yi mai magana musulunci face mai shi ya yi dardara sai dai abubakar da cewa ni annabi ne ya ce gaskiyanka ji annabi muhammad annabi ya ce lokaci zai zo ya kai wata rana falalan sahabbai in general a zo a tsaya wurin yaki za a nemi wanda zai yi addu'a allah ya bada nasara sai a tambaya a fikum man ra'a muhammadan shin cikinku akwai wanda ya taba ganin annabi muhammadu an ce eh wani ya taba ganin shi sai a ce to kai zo kai mana addu'a manzo allah ya ce da ya yi addu'a sai allah ya ba su nasara ya ce bayan su zai zo sojoji za su tsaya a yi magana a ce a fikum man ra'a muhammadan sai a yi shiru ya ce to a fikum man ra'a muhammadan shin cikinku akwai wanda ya taba ganin wanda ya ga annabi ce eh wani ya ga sahabin da ya ga annabi ce sai a bari yayi addu'a in yayi kuma Allah zai bada nasara albarkacin me ya ga wanda ya ga wa annabi haka kuma za a zo da fourth generation cikin ku akwai wanda ya ga tabi'in da ya ga sahabin da ya ga annabi in an samu mai shin ya zo yi addu'a za a bada nasara to yanzu mutanen da don ka gan su ma kai addu'a Allah ya bada nasara abin zagin ka ne abin zagin ka ne kuma zagin su ba zagi sauran ordinary musulmi bane yana da hasari kwarai da gaske ba su zama kaman kowa ba domin su ba kaman kowa bane Allah ya create su special saboda su zamna da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam suka taimake shi da dukiyan su da karfin su da lafiyan su ba yakin da manzon Allah ya je suka zamna gida da su aka yi gwagwarmayan addini tun daga farko annabi ya bar duniya yana cikin yadda da su manzon Allah ya bar duniya yana cikin yadda da su saboda haka ba su ba arne mai botan gunki Allah ya ce kakka zage shi zagin musulmi ordinary sibabul muslimu fusuk wa qitaluhu kufur zagin malami kana ji da kyau yafi hasari da wanda ba malami ba ka gaya ma kowa zagin waliyai hasari shi daban ne da wanda ba waliyan ba balluhumul awliya summun
dafi ne mutun yana zagin malamai dafi ne mutun yana zagin waliyai ba ordinary mutane ne kamar sauran mutane ba saboda abinda Allah ya ba su zagin mahaddata ba zagin ordinary person bane ni nake gaya muku wannan magana Allah yana zaban mutane ne ya ba su Qur'ani summa awrasnal kitaba allazi nasdafaina min ibadina sai an zabi mutun tukuna za a gadan mishi da Qur'ani balle zagin sahabin annabi Muhammad sai sa cewa wai zagin su kamar zagin ordinary mutane ne a koma dai ayi lissafi da kyau amma zagin su bai sa mutun ya zama kafiri amma dai ina baka guarantee in ka bar baka da aiki shi wannan to wallahi ka kiyaye Allah bai yiwuwa kana kiyayyen su kuma su ne yan aljanna ku ga more wannan bai yiwuwa masoya ke gamuwa wuri ba makiya ba ko ba haka nan ba kuma zan ba ku shawara na gama ku da Allah a wani addini ne aka ce she ka zagi wani tukuna ka zama musulmi babu mas'aban da yace she ka zagi wani tukuna ka zama musulmi ku rabu da abin da kuke gani kan YouTube da menene wani yazo zai musulunta wai musulmi ne wai zai koma shi'a wai she suka ce yace ashhadu wallahi la ilaha illallah to dama ne yake musulmin me yake fadi yace ashhadu anna muhammadar rasulullah ya fadi yace ashhadu anna aliya waliyallah yanzu kai aliyu wane ne ba waliyin Allah bane yanzu akwai wanda ke shakkan sayyidina ali ba waliyin babba cikin waliyan akwai wanda ke shakkan wannan a cikin waliyan sayyidina ali kankani ne inda akwai wata daraja da ta wuce wannan sayyidina ali ya kai inde ba annabci zaka bashi ba akwai wanda ke shakkan wannan wai yanzu kuma sai an barka ce sayyidina ali waliyullah tukuna aka kara mai sheda kuma wai sai ya ce ya la'anci abubakar da umar tukuna yanzu ya zama musulmi wannan farfaganda ne imma jahilai daga cikin su kakka damu da yayi rawani wallahi kakka damu da rawanin da bakin rawanin kasuwa ke sayarwa kai ma kashe ka dibiya shikenan ko kuma sharrin yahudu da suke yi don su gaba bufada mafi yawancin abinda kuke gani kan YouTube da WhatsApp da menene yahudawa ne ke yin sa domin su kara bata muku rai da kaga wannan hankalinka ya tashi ka ce ka yan shi yanga kaza ne la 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 doki ne tattafan malaman manyan masanan ka gani akwai wannan magana a ciki in ma guda ya fadi biyu uku uku suka fadi haka suka fadi hal abada wannan magana ina bukatar in gaya muku shi a takaice ba addinin da yace shi an yi zagi tukuna a cikin manasa ba wannan addini addinin mu ya hana wani abu zagi ko da wane ne arna balle musulmi ordinary balle malamai balle waliyai balle sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye wannan shine abin da zan yi fadi game da wannan amurkawa akwai magana wurin ku ne Allahumma amin akwai mutane biyo wa alaikum assalam wa rahmatullah Shamsuddin jazakallahu khairan idan na fahimce ka in na fahimce ka mutum ne yana sallah she kai ka zo kana masawa ka shiga cikin su she kuma suna kiyawa she kai ka koma gefe kai sallan ka ko dai ka bi su aha na'am eh sai suka ce maka su suna biyan bashi ne amma kai sallan ka da kai kai ne ada'a to yanzu wani sallah suka biya wani kai kai su suna biyan azafara amma kai ka zo kai sallan lasar ya aha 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 na'am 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 na understand ka yanzu
mutane ne suka zo mutun na sallah yazo ya iske liman ya riga ya fara sallah muna ji da kyau sai sa rak'a biyu ya wuce shi da liman yayi sallama sai suka tashi suna rama rak'a biyu su sai kai ka shigo sai kana taba yanzu su suke jami'i sai ka nemi ka joinin su su kuma suna kiyawa da kai masa sai gudan da shi ya shiga gaba suka kara sallah da aka kare sai suka ce maka kaman ai kai su suna biya ne su sun zo sun iske liman ne su suke biya to lokacin da suka gaya maka wannan abin da ya tashi gare ka sai ka tashi kara ma sallah ka tashi ka fara sallan ka sabo domin kai ka bi wanda ya bi wani sallah ba bin wani da ke bin wani sallah kai mamun mamu ne ba bin mamu sallah ka lura ko da ka kare da su kare haka in sun baka wannan bayani sai ka tashi in ya kokata da ikama in ya so ka yi sallanka don ba bin mamu sallah ana bin liman ne su kuma mamu suka bi sallah wannan shi ne abin da zan faɗi game da wannan matsala tare da cewa akwai wani ra'ayi da ke cewa babu laifi lakin ina so in bai zikan mazabanmu don muna karanta lallare kan mu samu mutane tashwishi da yawa cikin hankalinsu insha Allah an lokaci ya riga ya wuce ka riga ka cika shi kenan lokaci shi ya riga ya wuce dukkan abin da ya zama an so karama cikin lokaci idan lokaci shi ya wuce shi kenan Allah ya karbi jazakallahu khairan wa alaikum assalam wa rahmatullah allahumma ya allah isaka maka da alheri jazakallahu khairan na'am na'am No. Tambayan da akwai shine mutum ne yana tare da iyalinsa sun sadu a cikin dare sai suka kwanta su dan futa kamin lokaci su tashi su yi wanka su yi safaro su kuma cikin watan azumi sai kwana ya wuce da su kamin su farga gari ya riga ya waye abinda akwai shine za su yi wankan su in ya so su yi sallah kuma azumin su na nan daram wannan shine fatawanna na Aisha radiyallahu anha da Ummu Salma matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutumin da ya sadu da iyalin sa cikin dare hal alfijiri ya fito bai yi wanka ba idan ya wayi gari wanka zai yi kurum in ya so ci gaba da azumin shi na nan daram babu abin da ya samu azumin su insha Allah a gaishe ka Malam Modibbo azumin su lafiyar shi lau wata kauli shazi daga Abu Huraira ya ce wanda ya wayi gari da janaba azumin shi ya bata amma ya withdraw wannan magana insha Allah shi sa azumin su na ya yi kyau Allah ya saka maka da alheri malam daga kun zo karshe ko to jazakumullahu khairan mun samu rasuwa akwai wani bawan Allah amini masoyi mutumin kirki wanda muka san shi da sunan malam baba direban malam dudu Allah ya mishi rasuwa
da kila ku kun san shi Zuhaj mutum ya bawo su ne abokan kakannin ku ne muna roƙon Allah ya ji kan shi Allah ya ramshe shi Allah ya sa ya huta Allah ya bashi aljanna iliman nan da yayi musulunci da karatu Allah madauki sarki ya saka mishi da alheri ya yi hidima kwarai gidan nan ba hidiman wasa ba saboda akalla na san shi ya kusa shekara 30 ya kusa shekara 30 da ni na san shi kuma bai da wani abin da yake yi shi wannan hidima sai kai kawowa sai menene kawai dai abinda aka bauta mawa duka kenan yawon da'awa zuwa ga Allah ba dare ba rana tafiya nan gobe nan anjima nan jibi nan aje nan a dawo nan akwai ranan da muka je wurin taro bai dade ba mun fito a firja shi mun zo wurin kaman karfe 9 kai karfe 7 da rabi ko 9 ne zuwa 11 kuma muka fita muka je Ahmiya tafiya nan ga sakaran jiya ga nagaran gaza na komo mun bar Ahmiya wurin 3:30 da muka dawo kuma malam yace gobe da su ba za je kofre da wani ci ban zuwa ai saka na to mun wai gari wannan rana ranar Lahadi mun yi wani program daban daga Muslim Professional muka tafi wani program tare da su daga Abrim muka komo Sawaba muka zo muka yi wani program muka wuce muka tafi a Firjashi muka fito a Firjashi muka zo muka te Ahmiya muka bar Ahmiya 3:30 na dare da asuba kuma karfe 7 kuma yana hanyar Kofreduwa kuma kwarai da gaske kuma ba ran da ake futawa hankan da ake yi kenan kai kawo to yau gashi ya koma ga Allah muna roƙon Allah ya ji kan shi Allah ya sa ya huta ubangijin Allah ya yafe shi Allah ya bashi aljanna Allah madaukakin sarki ya tausaya mishi Allah ya bashi albarkacin wannan wata Allah ya bashi albarkacin wannan rana Allah ya sa wannan tafiya ya zama mishi hutu Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare shi dukkan yan uwanmu malumanmu iyayenmu masana Qur'anin wa ilma wayanda suka haife mu suna gidan gaskiya Allah ka ji kansu Allah ka ramshe su Allah ka sa su huta Allah ka yafe mana sannan shi kuma shehu da abin ga ya same shi wanga babban musiba ne muna mishi ta'ziya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya zuciyar shi muna roƙon Allah ya bashi hankuri Allah ya mai mishi maimakon abin da ya rasa wannan hadimi nashi da ya rasa Allah ya mai mishi maimakon shi shi kuma Allah ya sanya zuciyar shi ubangiji Allah ya bashi hankuri bala'in namu duka ne baki da Allah ya bamu hankuri sauran yan uwanmu da ke America bisa kan radio nan Allah ya saka musu da alheri ya biya bukatun su haji kuma da yake nan yana fama da mu Allah ya biya bukatun shi ubangiji Allah ya kare shi da kariyar sa sauran ya da muka haifi Allah musu albarka dukiya muke nema Allah ya sa albarka ciki lafiya Allah ya bamu ciwo Allah ya kiyaye marasa lafiya mu Allah ya warkar da su yar uwanmu na gane buruji ba ta da lafiya Allah ka ba ta lafiya mutawakkil Allah ya bashi lafiya dan uwanmu Ali Allah ya koro mishi da sauki sauran yan uwa duka inda muke yawo da shi masu guyuwa ba ne Allah ka bamu lafiya marasa takardu cikin mu Allah mu roƙi Allah ka musu dalili Allah ka hore musu ubangiji Allah ka ba su wayanda ke da shi Allah ya sa musu albarka wayanda ba su da aiki Allah ka ba su aiki masu aiki Allah kiyaye kowa wurin aiki yan uwa da suke tafiya gida Allah ya kiyaye su ubangiji Allah ya komo da su lafiya wayanda ke da niyyar tafiya Allah ya kai su lafiya Allah ya kiyaye su ya kiyaye dukiyar su ya kiyaye amanan su ya kiyaye mutuncin su mu da muka saura mu duka bukatun mu na alheri Allah ya biya Allah ka san bukatun mu kai kace mu roke ka Allah ga hannun mu ubangiji muna roƙon ka Allah ka biya mana ubangiji ka ji tausayin mu ubangiji ka yafe mu da yafewar ka ubangiji Allah ka yi mana rangwame ka sa mu cikin bayinka da ka yanta su cikin wannan wata aljanna muke so Allah ka sa mu huta muke so Allah ya kiyaye albarkar rayuwa muke nema Allah ka tabbata ayyan mu Allah ka ba su Qur'ani ka ba su dama aiki da sunna abinda zai sa mu kauce su kauce Allah ya kiyaye Allah ka raya mu musulmi ka kashe mu musulmi ka tada mu cikin safin musulmi Allahumma anta bi hawajina alim wa ala kadaiha kadir fakki hawajina ya alim ya kadir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis anta al afuw tuhibbu al afwa fa'fu anna Allahumma tikrika ربنا من النيران واغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.